war. Ku yi ta kanku war. Mata mu muke yawan kiɗawa rawar irin tasu muke yi war. Kuma za can ku yi ta kanku ba don ku muke ba war. Kai jama'a ni kiɗa na dan mata nake zubawa kuma za ku yi ta kanku war. War. Ku yi ta kanku mata mu muke yi maza can ku yi ta kanku war. Ba ruwanmu da ku kuma mu yi ta kanmu war. Mu je zuwanmu. A'a baka makara ba wallahi. Yau da gobe ba sai Allah ba. War. Kaji mutumin ka. Da mata nake kiɗa na maza sai ku je can. Idan mata nake kiɗa na war. To da mata nake kiɗa na maza sai ku cinye kanku war. Ai 6,000 nan da kaɗan da ita ne ta suke sa da sabis. Alhaji ka zo ka tafi ganin ka tashi. Ai kyautata masa saboda na ga jiya uwa. Alhaji ba 6,000 ce ka gaya wa Hajiya kuma ka san na yi yunkuri ne request ka ƙara min albashi Alhaji kai. To dai wannan duk mai sauki ne. Kai da na ce Saudiya zan tafi da kai. Alhaji gaskiya gwanda ka bani gaskiya jiya sai gona. Ban hire zuwa addu'a ba. Ladan ku ba. Kin ji Hajiya. Ba zai je ba ko ka biya mai kujerar na Alhaji rabu da shi. Ba mu da gida na kan muka ka biya min Saudiya na je me zan ce. A'a. Allah ya tsare Alhaji. Allah ya kai ka lafiya. Da lafiya. Alhaji da lafiya. Kai. Alex. Ina wata mazora zan bar kaga. Ba da tsaya ba. Ya tabbata ne. Kaga matsala Alhaji kenan. Sai tsaya mun magana. Magana wata bazawara zan masa kaga idan shi ba zai kula ta ba ni ba hemi maja ba. Haja! Hai. Nace ba? Nace ne. Ba abin da zaka ce. Na ruwan mu da kai. Woo! Yaya? Kai. Wai wannan motar? Wace mota? Beautiful girl ga ta can. Ga ta nan da wasu 'yan mata guda biyu. Kai. Alƙur'an ka haɗu. Habba. Kuma wannan hannunka ce. A hannuna ce wannan. Allah wallahi. Wai ta masu girki ta ji gishiri ta ji mai. Ta ji gishiri ta ji mai. Habba. Allah wallahi. Bari dan abun Allah wallahi. Kai ni wallahi ka wata yar gurguren dan cogi. A ƙarya kake ka bari gan gama da ita eh. Koya. Cika mare ni? An mare ka ko za ka rama ne? Kai ai wallahi da marin ga sai kike mai kan ma ki da wai wallahi tallahi na da gina kaude ki da mari a wajen nan
Na fa marufa billahi da zai hawo ta na gani. Kawai ka waske kawai a zuwan ma ba wanda ya gani. Na ce ka rabu da ni, ka ki ka rabu da ni to ko ana so dole ne. Wallahi. A kai ya haka. Kai Na ka rabu da shi ya wallahi da ka taɓa wa kanka masifa da bala'in da ba za ka iya janyewa ba. Wallahi da sai na ga waye gatanka a cikin garin nan. Billahi lazi la ilaha illa huwa ba kai ni gata ba. Na rantse da Allah. Umar Hashim Lawan Ahmad shine gatana. Na rantse da Allah. Billahi lazi mun fi ku ma'aikata, mun fi ku kuɗi wallahi, mun fi ku jama'a. Duk wannan kar ya saka saduda. Ita soyayya ai da jarabta take zuwa. Gaskiya ne. Ba za ka daina santa ba. Ko da hakura ta zuba ma za mu yi kokari mu zuba ma wani. Magana ka gaskiya ce. Yau, ni can kawai. Kawai mu kaɗa mu. Na so da na mare shi ya rama wallahi da bai ƙara marmarin marin wata mace ba a duniya. Ai wallahi Sumayya kin burge ni. Ai hakan da kika yi shine daidai. Kin ga yanzu zai dinga shayin kowace mace a cikin makarantar nan. Menene? Me yake faruwa? Presdo ne ya sha mari baki ji karan marin ba? In ji ba hankali na kan assignment dina ina zan je? Mu ƙara samu je mu duba. A'a ina nan. In za ki je ke ki je amma ni ina nan. Kin san dai mu da inda jarida yake mana gurin. Yanzu ki zan yi. Ma ƙara gaba. Sai kin dawo. Rakan gurbi. Wai Sumai me yake damun ki ne? Naga cikin kankanin lokaci kin sauya. Ko bacin ran wancan mahaukacin ne har yanzu bai sake ki ba? Ba haka bane Rukayya. Ni tuni ma na manta da wancan wawa. To in ba haka bane, to me yake damun ki Sumayya? Babu komai Rukayya. Kinga. Ba mu haka da ke Sumayya. Akwai abin da ke dame ki kuma so muke ki sanar da mu. Tabbas ina jin wani abu yana damuna. Amma takamaimai ban san menene ba. Na jawo ki na kin ga dai fadin makarantar nan shi yasa muka zo na. Kina ganin yadda yarinyar nan Sumayya ta daga haru ta kwashe ni da mari. Sumayya? Kware kuwa. Amma gaskiya yarinyar nan tsaurin idan ta yayi yawa. Ta dauki hannu ta fidda hannu ta mare ka? Wallahi ta mare ni. Yadda Allah ya taimake ni to gani ne jiri ne ya dauke ni saboda mutane ko mu uku ne a gurin da ni na manta. So amma billahi allazi la ilaha illa huwa. Yawwa. Kin san me za a yi? Allah billahi lazi ai ta tabo wuta Allah yaro bai san wuta ba sai ya taka ba komai je ki bitana ki bitana in kika bitana kai to bara na ji ya maka ya wuto na cire wai Allah ba hakin ta wane kuwa a ba dai yanzu ba aka fara to ai shine Allah ya sauke, amma ya dace ki sanar da family doctor naku halin da kike ciki idan ciwon asibiti ne. Zan yi kokarin haka. Ina komawa gida. Me zai hana mu fita bakin gate kamin ya karaso Sumayya? Kin ga dan halaka. Tunda kuka ga ya kira, to ya karaso. Malam Hashim, yau ka makara baka zo da wuri ba. Wallahi wani wuri na dan biya ne. Haka ne. To ka kira Sumayya domin ta san ka zo. Ga ma sunan zuwa
Hashim mu je ko? Okay. A'a. Malama Sumayya ga alamu dai yau lecture ta yi zafi ko? Hashim mu je. Bari mu zo mu lallaba mu tafi. To Malam Hashim. To abokina na gode. Allah ya tsare. Allah ya kiyaye. A wannan soyayya ko wahala? Su Sumayya yau na ga jikinki a sanye ko lecture ce ta zafi ba fito da wuri. Ko daya tunaninmu ma kai ne ka tsaida mutum da muna ta jiran ka tun ɗazu baka ƙaraso ba. Ka dai ji abin da ta ce da kunnen ka ko? Naji. Yanzu mu hanzarta mu je in kai mu Allah shalilansa gida kafin ya fara kira na a waya. Ku shiga mota mu tafi. Ku tafi kai Allah ya kiyaye hanya. To na irin babban laifi muka yau da ba za a shiga motar mu ba. Ko daya ba gida zan wuce bane ba gidan Anti Bintu zan wuce sannan in wuce gida. Okay. Mu je. Shikenan. Shiga da Anti. To za ta ji. Rika ya. To sai an ji mu. Kuro, Salisu, yarinyar nan fa ta karya ma alƙadari a makarantar nan. Allah. A gaskiya ba zan gaya ma ba kama ru. Kuma tun farko kai cuci kanka, ka san me? Ai tun a lokacin ya kamata ka ɗau mataki kaki. Ha, yanzu da zuban ma da haƙora kai ma ai ta dake banza. Ai lokaci ya ƙure. Tun a lokacin ya kamata ka ɗauki mataki kaki. Ai wallahi da ina nan a gabana abin nan ya faru, da za ku yi makin abin da zan mata. Ka san ko ni ne marucin kan dutse ban fito ba sai da na shirya. Allah wallahi. Allah wannan yari in ba ta wasa ba ko imu ne na. Allah in ba ta wasa ba wallahi sai in ajalinta. Allah. Ai tun lokacin da ta dudube ka ta gaure ka da marin nan a nan na san soyayya ku za ta dore. Ka san akwai wanda soyayyarsa ba ta tafi ba har sai da budurarsa ta dauko wani katon bokiti ko ta ɓarya ce ne ta juye mar anan ta zuba mar da wasu haƙuran. A nan na san soyayyarsa ta yi. Dore suna tare? Yi wallahi wata ma ta siyo fetur kana zo ta juyo mai. To ni haka tuna da wani aboki na kuwa dan taba shir. Za ga yara ta jakan da kasan mai yankan farce. Na gane. Ka ga wani dogo za ga shi. Dogo ne. Anya ba yankan farce yake ba kuwa? Gaskiya dai na gani da albaka hidan. Ni dai ba irin jakan mu bace gaskiya. Sumayya alhaki ne da gayya gwargwado ne da niyya an ka aika wanda ya aika ba za ya sha ba. Dan Allah dan Annabi hanya za ku dan rage mana. Yawa na gode. Aha. Gaskiya Maryam yau lecture nan ta yi zafi sosai. Ya dai bari kawai Aisha. Wani malami ne? Malam Salisu ne. Kin san sa yana da zafi. Ina son shiga lecture nasa saboda ya iya bayani mai gamsarwa amma yana da zafi sosai. Wasu mai ko ke ma dai lecture taki ta yi miki zafi ne. Ni da san ki da barkwanci da san fira da wasa da dariya amma gaba ɗaya kin ɗauke wuta. Ba laifin lecture bane. Tun da za a cikin makaranta nake jin jikina haka. Shikenan Allah ya kyauta. Sorry. Idan kun samu guri ma nan ya isa wallahi sai mu sauka. Ai da kun bari mun karasa da ku inda za ku je ko? Nan ma ya isa saboda za mu biya wani wuri ne.
To shikenan ba matsala a gaida gida. To ba damuwa Allah ya tsare. dan mutsiyaciyar ne wallahi. Kaji arziki kwata kwata wannan mutumin wallahi. A dai in ƙara gani ko alajin ne. Wallahi shine. Shi dai hannun sai daga na bakin ciki wannan da aka halice ba dan damba bane. Da dan damba ne wani ya samu amukam dokar haƙorin sai koma haka. Rayuwar ka kai ba arziki kawai kai baka san wani wannan ba. Dan yarinya. Wannan ai tun da nake a duniya ban taba ganin matsayaci irin wannan. Sumayya. Sumayya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, buɗe min jet na yi mantuwa. Wannan da ya halice ni wannan wallahi zai kai yau zai halaka ni. Ko in wa kace ji jet din zai gagare ka buɗewa? Ina ruwanka? Ina ruwanka? Haushin gaba nake ji. Da kai da jet din sai in ciki da ku wallahi. To shikenan kakka buɗe.